dinga ke ta alfarman nafsu ka ta mai riga ni cikin harsu yayyafin ka ya zamto gaisu na tsaya ga maulana ya gausi in ya siye su ana ɗaura kayan ka yau da mamani yana cikin nasu sayyadin mu ta kai ya su shi ya sa ka rikita damar su wasu sun tsaya kan matsayin su wasu na ta kallon girman su bayanan ka ta yunkurar da su suka fara neman asalin su أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفك لنا بحلق دا وتغفر لنا بلا دا وتجعل أمام لنا بحلق دا نجاي سيدنا مولانا محمد عليه الصلاة والسلام حق قدره ومقداره العظيم ina wa dukkan daukacin yan uwa masu ya sayo faida barka da warhaka kuma da fatar muna lafiya cikin koshin lafiya cewa kuma Allah ya sa haka amin albarkacin zatul aliyati kuma kamar kullun dai muna ta sanar da masoya da yan uwa cewa muna ta kokarin yadda za a faranta wa yan uwa a ji daɗi a nishadantu da kasudu da dukkan abubuwa da suka shafi sha'anin mu na yan uwa. To yau ma dama ce dai ta ƙara samuwa na zauna an yi ɗan shawarwari da mutane da yan uwa haka akan wani tsari da za mu ɗauko zuwa nan gaba. Za a ringa saka waƙoƙin masoya daban waɗanda ba wai sai na ɗan anti ba, su Tarazi KNT, su Buba, Hawa ba, Aisha Loli da sauransu dai dukkan sha'irai. Kuma muna ƙara sanar da 'yan uwa cewa wannan channel ɗin namu muna ganin canje-canje ko da yaushe, to muna godiya ga ɗaukacin dukkan 'yan uwanmu wanda suke ba mu haɗin kai game da abubuwan da muke da ƙarfafa muna gwiwa da ake. Ko ba za mu taɓa manta ba da 'yan uwanmu masu taimaka mana a koda yaushe, musamman mutanen Libya. Akwai wani masoyi sosai a can ana kiran shi Shehu Haruna Zandar. Lallai shi ma yana kokari wurin ba mu shawarwari da abubuwa dai haka, inda kuma ɗan ta ce lallai Haruna masoyi ne a masa godiya, kuma yana hidima sosai, hadimi ne na masoya Shehu Ibrahim. Da haka madadinka Shehu Haruna Libya muna godiya ga dukkan 'yan uwa da kuma abubuwa dai da kuke ta yi dai na sha'anin maulanmu Shehu Ibrahim. To Allah ta saka muku Mijai Abdulrazak Kusa Majanunu Barhamu. Kuma akwai 'yan uwa duka dai a inda muke sassa na duniya daban, muna muku fatan alkhairi da suna kira zati sufa gaba ɗaya dai a tattaru ne dai a koma wa sha'anin Ubangiji. To da haka duk wanda bai yi subscribe din channel din nan ba sai ya kokari ya yi subscribing domin samun dukkan wasu abubuwa shirye-shiryenmu da mun daura. Kankari nan gaba za mu fara fito muku da wani sabon salo na tura muku kasidu kai tsaye ta YouTube din ma za a ringa ajewa kamar yadda muka ga sauran mutane suna yi. Ba wai sai kama ba mutum ta safka ce da Allah a tura mun ba, a'a, da zaran an yi su za mu yi combating din su zuwa wa bidiyo sai mu daura muku su. In kuka kalla kuna so sai ku je ku cire daman kayan ku ne, mu ma a hakan kun ga an rage mana aiki. Da ran ka gani kawai zaka je ka shiga ka dauka ne kamar yadda muka ga sauran 'yan uwan mu suna yi. To dan haka wannan ma sabuwar fikira ce da ta zo mana, wadda duka dai muna nan yanzu hakan na akalla akwai aikace ga kokin shodanti kusan akalla kusan guda 30 zuwa 40 waɗanda muke so za mu yi musu wannan album ɗin wanda za mu ringa ɗaura muku su, wanda za a yi ta ciccirewa kawai da kaga waka kawai an saki za a wannan ba sai mun ba da lamba ba. Amma duk da yanzu abin bai gama kammaluwa ba, to ga duk mai buƙatar wasu ƙasida da ta shige masa ko wata tambaya da ta shige masa, shi ma na akwai shafi na musamman wanda za a ba da lamba kamar haka. Zan iya faɗin cewa 081 84 778966 saƙo ne za ka turo na WhatsApp. Sannan akwai plus 233
02 no afwan plus 233 26 33 49 890. ita ma wannan ta WhatsApp ce. Za ku yi turo mana sakonninku da tambayar ku kuna so, kuma akwai wata tattaunawa ne da kuke so za a yi da ɗanti, duka dai ya ce hanya buɗe take, domin kamar yadda muka ga an tattauna a baya sosai, kuma muna taya yan uwanmu murna gaba ɗaya da kasancewar mu a halin faida. Alhamdulillah muna godiya. Allah ya muna dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba dan halin mu ba dan aikin mu ba, sai dai dan san da muke masa, mijayi haka katarhi wal qidar azim. Da haka kuma to akwai abubuwa da yawa dai waɗanda suna alhamdulillah. Kaga magana gada na yi su tushe da reshe tamkar asalin su, inan matattu sun taso marasa kafa sun yau tasu, in ka kalli in yasin gausu za ka ga shi bar Isa Yesu. Rijalu za su raso kansu, in ka tsaya na zucin namsu za a rashe kamar hutun gausu.